Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hakika Allah ya yi gaskiya kamar yadda ya faɗa a cikin alkur'aninsa mai girma. Kullum nafsin za'iqatul maut, dole ne dukkan wata rai ta ɗanɗana azabar mutuwa, amma fa kowace rai sai idan nata lokacin yayi. A daidai lokacin da al'ummar masana'antar Kannywood karkashin wato kungiyar Triple R suka ziyarci ɗaya daga ciki, wato jarumi Tanima Akawo, wanda ya kamu da matsananciyar rashin lafiya a garin wato Jos. A daidai wannan lokaci kuna ganin dai wasu daga cikin manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood din a daidai lokacin da suke taya shi da addu'a, tare da yi masa addu'ar Allah ya bashi lafiya. Haka zalika karkashin mawaki Dauda Kaho Turarara sun kai masa wannan ziyara ne a karkashin kungiyar Triple R, tare da biyan dukkan wani kuɗi da asibitin ta bukata a wato wannan rashin lafiya ta jaruman masana'antar Kannywood din, wato Tanima Akawo. Tanima Akawo shine ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood wanda al'ummar Najeriya suka sa hale masa, tare da bayyana cewa idan yayi wato Triple R ba laifi bane, domin ko yana cikin matsananci na bukata kamar yadda ya rame sosai. Kwanakin baya da suka gabata an tattauna da shi, inda ya bayyana cewa shi fa ra'ayinsa Triple R ne. Haka zalika yana ƙara jaddadawa al'ummar Najeriya da su zaɓi jam'iyyar APC daga sama zuwa ƙasa. Amma fa a yanzu jarumin masana'antar Kano din babu abin da yake bukata face addu'ar magoya baya ga baki daya. Al'ummar Najeriya da al'ummar musulman faɗin duniya ga baki daya yana neman addu'ar ku, domin ko yana cikin halin rashin lafiya na matsananciyar rashin lafiya kamar da kalla a cikin wannan bidiyo. Yanzu muna ɗauke da cikakken wannan bidiyo kai tsaye daga wannan asibiti da aka kwantar da jaruman masana'antar Kano wato Tanima Akawo, inda za ku ji cikakken bayani daga bakin wasu jaruman masana'antar Kano din da kuma dalilin da ya kawo su wannan asibiti a yanzu za mu saka muku cikakkun waɗannan bidiyo kai tsaye. Kafin mu kaga saka muku cikakken wannan bidiyo, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba, ku daure ku dangwala mana subscribing kamar haka game da ƙararrawar sanarwa, domin ku hakan shine ki ba mu damar sanar da ku da zarar mu ɗora sababbin bidiyon mu a wannan ce ta albarka mai suna Fuskar Arewa. Bayan kun kallaci wannan bidiyo, ku daure ku share ɗinsa domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Daga bisani sai ku mana comment a sashin mana comment don mu tabbatar da yanku ga dai cikakkun waɗannan bidiyo kai tsaye ku karanta. Allah shi ƙara lafiya, Allah shi ƙara lafiya, Allah ya saka fara, Allah ta shika sannu zai maka tsayani kuma na san shi sa nake kokarin koya wani ne zai Allah ya tashi kafadarka, Allah ya baka lafiya, mu Allah ya kara mana lafiya, Allah kuma ya ji tsama gabatan mu. Sakatare salamu alaikum. Ƴaƴanka da mu abokananka an zo a duba lafiyarka ta Kanas daga Kano karkashin jagorancin Dauda Kaho Turarara mai tafiyar Triple R, insha Allah. A tare da ni akwai sakatare, akwai ciyawa lafiya. Kuma da kuka zo, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Amin dan annabi. Koshin lafiya kuma sai dai godiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara alkhairi, Allah ya kara godiya shi da yan Facebook da yan TikTok to yau ƙarya ta ƙare. Masu ɗora jita-jita na cewa wannan bawan Allah Tanima Akawo ya mutu to ƙarya ne. Yau ƙarƙashin ciyaman Dauda Kaho Turarara, ƙarƙashin wani wanda yake cikin wannan ƙungiya ta mu ta Triple R, in Allah ya daba ma shi ba ko iyayensa ne suke da matsala ta rashin lafiya, in Allah ya yarda abin da bai fi ƙarfin mu ba, ni ne ciyaman. Ko a ina mutumin mu yake, ko ɗan uwansa ko iyayensa, in Allah ya yarda za mu zo mu ba da gudunmawa. to kuna dai jan abin da Abala yake faɗa, mu TikTokers rarara na jugarin Jos suka sa maka gaskiya ba abin da za mu ce sai mu ce Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara rufa asiri. Duk abin da ake son a yi wallahi da ta rarara sai dai godiya, don mu muna jagorantar Dr. Alhikima. sai an zo ana ɗaukar hoto ana yada su ana mu. alhamdulillah Dr. Alhikima yadda ka umarce mu je mu haɗu da su Abale, wallahi mun haɗu da su alhamdulillah, mun je mun same shi yana cikin koshin lafiya, kuma sai dai godiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara alkhairi, kuma Allah ya kara muna godiya shi da TikTok. To baba, akwai wata tafiya ta Triple R da aka fara wanda da ba mu ganka a cikin tafiyar ba, sai kuma yanzu daga baya muka ganka a cikin tafiyar tsindin.
me yake faruwa ne? To ka san shi duk abin da aka ce kungiya, in dai kungiya tana da tsari, ka san kuma akwai ci gaba, aka maka tallanta, to ya kamata ka yi azaman ka bi. Wannan kungiya ta Triple RA gaskiya ne da ba na ciki, amma yanzu da na ga tafiyar tana da tsari, shi yasa na shiga kungiyar. Zan ba da tawa gudunmawan 100%. Bola Tinubu da Kasim Shettima na gamsu da tsarin mulkinsu. Wannan haka yake. To Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Amin. Ba zan manta ba, yanzu da muke magana da wani producer yake cewa kamar kwanan nan karka roƙonmu Tijjani Faraga in za ka zo aiki ka ce a taimaka a zo da shi. Na ce to ba da mu duk abin da za ka yi don Allah. Mun taimaka wa mutane da yawa, amma yau sai suna ganin kamar su za su yi speaker. Shi kuma ɗaukaka na harkar nan ne na yarda cewa daga Allah ne. Babu wanda ya isa ya ce ga abin da ya yi Allah ya ɗaukaka shi. Abin taurari ne. Taurarin nan kuma guda uku ne. Akwai mai haske, akwai mai dishi-dishi, akwai wanda gashi nan tauraro ne amma bai da haske. To sai dai mu ce kawai yadda muka taimaka wanda suka mara mutunci, babu wani abu, lokaci ne. Me yasa wasu suke tunanin cewa ku Angels kuna nuna kamar kuna da haɗin kai, amma ta karkashi kuma kuna yaƙar juna? Akwai abubuwan da ka faɗa ka ce kamar mata a industry sukan samu kuɗaɗensu ta hanya wacce ba hanya madaidaiciya ba. Ina so, saboda a lokacin abin ya ɗan yi trending on social media, so ina so ta ƙara bayani wacce barauniyar hanya ce mata a fim. Wataƙila akwai waɗanda suke yi, ba ka iya sani. Akwai kuma, amma ina so ka bambanta mana wacce hanya suke yi. Wasu matsaloli ne kake tunanin Kano take fuskanta? An ce kai tsohon ɗan Paris, ana yawan alakanta ka da cewa kana satar fasaha. Me za ka yi? Me za ka ce? Me yasa ake danganta ka da waɗannan sunayen? Kwanakin baya ka taɓa haɗuwa da wani ɗan 419 da ya zo ya sace maka mota. Ko za ka iya ba mu labari kaɗan daga cikin abin da ya faru, ko zai zama darasi ga wasu mutane? Ana yawan ganin 'yan fim suna fitowa social media suna koke, suna neman taimako na neman lafiya ko kuma neman abincin da za su ci